Kai. Ka zauna kake mu kwana ne da wangala nan haka. Wato malam yi dai ana cikin matsala. Na me kuma? Wallahi gidanta babu ko sisi. Komi wannan da za ta ci gaba kinta miyo ko ne tana hadiya. Gari ya cuta ba na an cika hawar sana'a ba. Jari ya kare ba ta da ko sisi gaba da baya. Jarin ta haka. Ta rasa mai taimaka mata kuma diyanta kanana ne. Kuma gida ga diya da yawa. Barka gani. Zaka ba ta 2000 kenan. Me ka gani nan? Ta ga 200 yanzu ga na an so tallafi ne wajen Idi. Wani dila ba san iliya. Shi kuwa iliya. Alhaji le dila ba san wani namu. Hakon shi ya bani to shi ga su in jajari in ma wasu kare ba in koma zai kara da min wasu. Kana nan zaune kana bacci nana. Kana bacci. Kina da wannan hajiya ba ke kai ta batun wuri? A'a maka iri na sai da ya ba ɗaya mutum 50. Iya. Yanzu ga abin da ya ba su kina. Yanzu yace mu je mu dawo in ba su shin ba. Ta ja ce mutunan girgi ne fa tana taimakon talakawa tana taimakon matasa tana taimakon yawanta diloli ba. Kowa ma yana taimaka ma in ce mutum 50. Miji Sadiya yi ko ala. Shine kuwa. Da sa si ba. Ka kira sunan Sadiya ga na ya maka miliyan. Wannan gaskiya. Allah. Kada ya kamanta da ni in na kai ka saboda na. Za ta baki wani abu. To yanzu kin ga dole ta je ta salami iyawa ke saboda kin ga mata da zuwa bata salami ta. Al'azum maka hayan da ni ma aka taimake ni ma zan kai ka don a taimake ka. An ce tana taimako dila ba. Hakon haka. Ai mai bayarwa ya taba hanawa. Wannan gaskiya. To yayi. Wannan gaskiya. Yanzu to ka tashi ka shirya ka je ka hodi gida zaka mu je unguwa. Bai da masala. Yanzu ta ganta. To yayi. Ta gode ba. Ta gode. Bari mai da kuɗi ka san an ce kuɗi al'aura ne. Ai, mari dai sauri saboda ka gani yanzu na samu ya. Ulau ta ji da. Ina kai. Assalamu alaikum. Malama Jamila. Ya take. Oh, Jamila ne ko? Ya kwana biyu. Ha, yanzu kin ga tana sauri za ta je wurin mama Yabo. Me yasa me ka laha ko? Alheri ne ta samu. Kin ga malam Idi ta je wurin Iliya fasan ta taimake ta. Daga can nake nima. Yanzu ke ma shan kin to? Duba ka gani. Wannan kudi ne. Za ta je ta raba wa marayu. Marayu? Yanzu abin da min kenan ni ma min kyautar mota. Wata wani ba ta kudi da ba ta karewa ne. Ai sai ka je ka gano. Yanzu kin sama menene? Ina ji. Za ta yi sori ta je ta salamaki Yabo. Saboda za ta je ta ga Iliya ba san saboda kin ga ta samu labari wurin ku tana taimakon talakawa. Tana taimakon talakawa. Yanzu ta gode. Yanzu ki sauri ki ba marayu. Saboda ita ma kin ga matan da ta mutu dole ta yi sauri. Olau za ta zo fa.